Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare barka da yau, barka da sake kasancewa a cikin wani sabon shiri na. Menene gaskiyar magana game da abin da ake ta yayyadawa yanzu a social media dangance da jarumi Hamisu Breaker da kuma Fatima Ali Nuhu? Wannan labari da ya karaɗe social media na ta yayyada cewa Hamisu Breaker ya biya kuɗin Fatima Ali Nuhu. Menene gaskiyar wannan lamari? Kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo domin samun cikakken bayani game da gaskiyar wannan maganar da ake ta yayyadawa a yanzu. Kasancewa kwanakin baya da suka wuce an ta jita akan Hamisu Breaker yana son ya auri Fatima Ali Nuhu. Wannan abin ya jawo jarumin ya zo ya yi bayani da kansa. Domin jin abin da ya faru, kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo. Amma mai saurare, muna roƙonka in wannan ne farkon shigowarka wannan tasha ta, ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen nemo muku bayanai na gaskiya. Jarumi Hamisu Breaker ya fito ya yi magana a kan jita-jita da ake yadawa a tsakanin shi da Fatima Ali Nuhu, inda ya ƙara da cewa a tarihin rayuwar shi tun rabon shi da wannan, tun lokacin da tana ƙaramar yarinya rabon shi ya ƙara ganin ta, mutane na ta cewa Hamisu Breaker ya biya kuɗin Fatima Ali Nuhu. A gaskiyar lamari, jarumin ya fito ya karyata abin da ake faɗa na cewa ya biya kuɗin Fatima Ali Nuhu. Wannan maganar jarumin ya nuna ba gaskiya ba ne, sakamakon kuwa ya ƙara da cewa shi da bai taɓa soyayya da ita ba, za a yi kawai ya biya kuɗinta. Wannan magana ce kawai ta mutane. Jarumin ya ce gaskiya wannan zancen ba gaskiya ba ne. Masu sauraronmu, wannan abun ya kasance yau din nan, domin kasancewa da yadda irin wannan magana take ta yawo a social media ta ko'ina, muka shiga muka fita domin nemo muku cikakkun bayanai na gaskiya game da wannan abun da ake ta yaɗawa. Wannan jarumi ya bayyana cewa ba gaskiya ba ne abin da mutane suke tunani na cewa ya biya kuɗin Fatima Ali Nuhu. Wannan kawai magana ce ta mutane. Gaskiyar lamarin kenan. Danna subscribe da alamar ƙararrawa domin sake kasancewa da mu a shiri na gaba. Mun gode.